can zo ga da alkhairi sai ka kauce da kai shiri sai ka haɗe da kai ba wanda ba ta shiri rayuwar in yara ma da na duba sai da taban tausayi musamman ma almajiri da ya zo neman ilimi an bar shi a titi babu ci ba sha ba mai dafa mai kuma wai da iyayen shi wai fa haka ana san shi ko ciyo ya kama shi ba za a damu a duba ba duniya mai yayi ce aka bahaushe ke cewa yau da gobe ana tafiya kwanakin mu suna shuɗewa amma wasu matan sun ɗauke ta gida gun hutawa ba su duba hakkin aure duk siyasin tattare laifukansu a tattare ba za su tuba su daina ba hasada babban ciyo mai halaka bawa nan take yau ta